Gajia, gaji talgul bederirin. Gajia, fâché anang la nimwafa. Gajia, gaji talgul bederin nimpiela. Gajia, fâché anang la nimwafa. Gajia, gaji talgul bederirin. Gajia, fâché anang la nimwafa. Duniyango soy per soy wamo. Domina kuntung shele di chaji kabwara. Gajia abugwa bumi bayela. Gaji talguli nyama bedere yiringa. Gasha, joye kapapa. Sampara tayo kwa mkwa. Gasha, Gasha. Come here. Isimia, Mwenye Gajia. Ai, come on. Nin Gajia bon, on ka oyame. Gajia bon. Ai. Sai. Gajia. Ba, hai tra chon ti. Ni ma ko na. Ba wai. Nyinya Gajia ma. Gajia te ba. Mpa nka be sha nzan ku bala ma. Nza kan ku yina ma nka be sha be Gajia kan tirma. Wai mpa. Mpa be ba makan mane. Chamia. Chamia Gajia. Mpa ka Gajia nyama. Mpa Bibi Gajia gwanyala Gajia. Ka Gajia nyama. To kanyichende na nyanga kabubusule. Babusule mpa ba zamana batamtama. To chamia. Chamia. Nande. Chamia. Oh. Zena. So kan mo. So ram jena, so kan mo. Dinin chame ka chete ka tele jam. Ai, Gajia ai. Ma ko Gajia. Zabo. She yella wato irgore yella ko nguma bo irgore iri yella ko nguma kam ngaji tami arab jaranyin din jonda ga cham halman har nuko ciba nuko ciwa gaji tami abe sa ta ku to zile ma bun ngobro nirla ka ma hanyen no le ma sama le nya ka ana je lan ya ga no ka lan ya ga no ka nyan kuwa lan ya ga no ka nya gaja so je ja so le ku se tinya ba alheri bare tinya alheri bare ni tun tar ban ni yana wuya ka arba zanglan su ka franin su bozo ni de tuwa to mchi ni lamari ya ni ya ko ba ma ni ba ngo bo mpuna to nguma to manu ku zen mpuna ngumi te te yan buo mi so na ya ko no ka
Ben shima shi ga ben wanzan ai pam man zo mi la ti ni no yi shi ga no a she ga shi ta jar yang kan ban mi ke ni tel ma ta chan kartin ya ta ga shi kai na kama san ba ta ko mu ba wai wai ba san ba ta ko mu ba gasha ni wane to ne gasha pam gasha ka shaftu ka fale ka cheke ga janum wale na tandal zumba ni tama yen tamdilo yon sambanne sampa yon gorme tora yen torme na ta yen gorme no ku cheka de lamta kale ka shamsa kana to fale ka to palen gwale Gajia, gaji tele kule bederirin. Gajia, fâché anang lani mwafa. Gajia, gaji tele kule bederirin nimpiela. Gajia, fâché an. Na tabona babo. Tanam macam na wala. Anyen amang ya chantam. Anyen nek kana ta wala kun shiri na wa. Aje ba ta babaga. Ta babaga. In yi sun kula mun nan sikira ni. An mara nan fashiyar wa ma. Annama wannan da ta men nan fashiyar wa ma. Dukkan kula nan sikira. Ai buka ga nuwari yan kwala tanban da kaza nan dasha an kulle tun kananti zai shalma ka gina tin yatuma da jan buga ai fatiana vai wannan dasha pansulu vai wannan mono boka gilmul da ngoma lasituma to an yi tun kana kan da shalma Anya tun kuchana chershen wama shakara zin yi targa titla nyeya lanya ba to dindale tian cham katang bani jai katak pahanon danam kap dak papano Wah, nyeri anya na takan mushel terawu gasha ni man jan ya fre iku jan ya sa anwo kan yin na nya amana ku san gasha nya anwo kan sai iku kana ti gel manwo karatu yang pang sekali macam jere be ya tak boleh bal nyeri anya na takan mushel terawu enjan ya fre enjan be nan ki sang am pasu kulete kaya manan welan tama ja lan jafre anya na takan mushel terawu anu anya na takan mushel terawu ngita songo na tera antu kan ban mva mva ami ma yo be abamima la sitma niri garata tro mo jeje ma gasha am te jon chilum fa ambata kan turka jima ya tsonya ya ba ma manga ba ya manga ne tunuma ka to ba mi amala gasha kana un na un gashi ba otira nyeri kama nanum gashi ami yibwa ntiya nkian nanum gashi anum ne nyeri marmyan gashi ba baki har mani auya anya annan da shama ba zai abba gasha karin garma ma sab matabu ma enta anyin nan nan shama zalam titin da na girmo anya mushi anya kuma baraka mora ane gwada shi ticin
imi ku yɛlin ŋɔ n yin gaashɛ nyaanga ni ku za gaashɛ nyaanga ka ŋɔya garila a ba ne mɔli dama bi dɔɣi ma mi nɔli ma ma yurin ka mali nɔli ma Gajia, gaji tali gulbi deri yirin. Gajia, fashe anan lani mwafa. Gajia, gaji tali gulbi deri nini piela. Gajia, fashe anan lani mwafa. Gajia, gaji tali gulbi deri yirin. Gajia, fashe anan lani mwafa. Duniyango soy per soy wamo. Domina kuntung shele di chajika. Ashe. Ayin ganma. Ashe man kai ma man kai ne. Kadala anya mama. Ashe na dangata. Ma. Nyama. Yan no ga. Yene ani jeselma na ani jeselma de mal farma nyama anam butiam na anda butiam na mira dilanya pamlan chama dilanya mama sama sanni mani dilanya sadr pamlan ti sankana kan juma nyabun balanya nyabun balanya ayu butiharma zanni mani ajina dam gum fuma dam da fuha ku dam fuha gozo gashiya la gashiya an marshir gashiya gozo gashiya chamtaba madaban kwamman yalya na ba shinira ba mi o tamsam nin ya shere ana ba mi o darsarin ya shere aku to ban o darsarin ya shere awne na ka kana na ku sai wa to shi go so ka ce masu kwale mun buwa mi mun yan so shi ma mun zai wo so ka ce masu kwale sai kam da cira zingo ajala harma ayela sihra ban tula yi la an kwabga fom da nyar tu aba mi ma to nyin buhanna bora gashi su yelara bon buhanin yin fa hey dan ni man mu ka san zo da ai yan ka san zo da in ta na to sai to a shirla ni ya so ban miya so ban miya hala ku ni solan zaman na gashi yan ya to nan shi agba so na shi da shi kam la Tsoyi na shi ma. Yoyin yi na miya. Ya tsoyi na shi. Yoyin yi na miya. Tsoyi na shi ma yin komi. Kai ji ma a ci man ne ne. Tsoyi na shi ma yin komi. Ci man ne ne. Tsoyi ya na ma. Da can fa na ma na ma sani. An bar shi. Da can cika na ma bona. Da sana na ma zan tuma. Ni wuni ne ka. Gire. Wuni ne ka ni ka. Cira. Mun ci an gumo. Kai! Tutulu. Sai gwama. Mama an bar shirfa sanin cip an bar shirfa an bar shirfa mune amino za mun yenye dalandam hey mon dalandam dam lamba pa wandam an bar shirfa an bar shirfa ne ma tenga ne shayela ka ce nyama ya ci an yi an ku to nun shale be an ku to bursa shale abin dandare kan ba man nan ba ka dan kanan yan nan ba dan kanan gumma nan shale dan kanan dan kan ban nan ya dan kan ban Ma bora fitina to tanan gara fitina. dan kan ban nan Tanan gara fitina. bebo siang abagan pato kun kwambliya Jamoni. gambin da kai na katafa kuma nalan tuma ka ce na to ni maye nun shale ni maye nun shale ni benu wani benu eh Missionnaire sont pour soirée. Missionnaire sont pour soirée. So on fait beaucoup de choses. Maman la mana ben shagba. Asa ta ben shaw.
Bon fou. Bueno. Abu boy. Bini biyala. Daga fan biyale. No wishin zanda. Ni kula zanda. Gasha! Gasha! Naam. Gasha! Naam. Wacce man dini? Nyale. Wacce man ni pam? Mini choko bang ni nyane. Kasul. Tuan bukura. Aku bar can baba. Nyama. Mpomani yela. Ya ayera. Netsola. Ay futta. Tumbani. Nyela ni fo netsola. Ayo. Nambala. Kasha. Nabala. Wakami shau mwako mala majara yo kami shau yen mwako mala ayamuna ninye tabafio shanyera karja kamni wani abunya ayugum shiri aybilaw yalam dama shi zaman shama ayugum temtu doidinya Gajia, gaji talgul bederirin. Gajia, fashe anang lani mwafa. Gajia, gaji talgul bederirin. Gajia gafa. Wai amara ba. Haka na ta foma so tsele fogo. Anti. Na kayam lewa. Gafara isma. To nyama na ku pamo, bongo bana kan ku tian ma. Ko man ta ma tere ka kwole makara banara. Kana ya so akwa ma watch mo yen ngalija. Ka de ya kuna banya mo tika. Ala finka. To. Gajia. Na. Ani agaji kashana nzima. Ngoje nzo. Ani ni tajiri gaji ta. Ujimi tajiri. Kadro la manka yana dobi. Gajia. Ani mene pahma. Hal prastamo. Kabe amna parastamo nzir gaji. Ngeso. I decide. Ananche gaji ta. Yaramya. Yende so. Ya risa ananche gaji ta. Ai ka gaji ba ai. Ma adasa apienye wakayar maya. Apienye wakayar maya. Gaji apara so. Aba maka zable kanzan kenan. Ka zable kanzan kenan. Ma kenan. Abanye so yiru wabe. Twan along na ya kan kira ta faga. Dama aku to fuma. Ni bana bana. Mama wuli yamang lo. Aka na yamang yama anyante ka ta chata boarne. Aku nyante
te jwala ta boarne ami banche kan fieba ka ni an nga shambala ma mambo wumde yamane shiji non ba mami agba yang na sasra ka ta kana ta sasra mon jo gaji mure on ko sasra gaji mun mamma won yoro yel pa dan jwala shiji ori ya ban chifu da yirla baba mi manno ko psil to yan dola hali yan dola to so be ma hal na ya dan kam din be so ma zo yan yara da gaji ta kana amfana ya inta papa adede yango kan fiyala kajiya patian demo nam ngoshi chia ya pati mangone bamba on toto kana ram ba mama din njema jaya chimana wa kanyen jelo Gajia, gaji tel gul bederiren. Gajia, fâché anang la ni mwafa. Alafika atide. Wai inda ku yi ba alafika ba boy makade. Ka dalla makande. Ai sa ake kan kunya ku sa. A bakin da dishe mu. Wai. To alafika yin nan bara ma. Ma so da ba ni kun rabo. Tarbin shafi na gashiya. Wai gashi gane. Pam. Nuku kure in jamana ya taro ayi na na shi nan kan to amma bakwai na bolan ne zon ti san ya tsoro ta ma mamma yi pinyar lama kan yulu to ka ku yi fasar lam ko kuna hali min bolo ana da bola gashi so ma ta fu mi no bola la mami gashi ne dro ma ka ganda ka bwa ma bi shama da fi yana nan ngo kore man da fi yera miya anya ga jere bi shama ai ba ma ga ma ngba go ti akọ na ta ngo kore ko e no ma kore ndi baba ga wani anya ga je ya ukini hali bi so to sa ada tanda an yi hunda wonni ce kan yalla nyama mun cihir kala ko tibin lokshar har mun na wo gomde so bango mu ayi pakemi pi halora ta ka ta buha kula dama ta jirgo o juma la ko kika ko jama'a karata mal bango jama'a kala kabre ko bunna kala nya bungo na anye bungu ku woni kunyar na jama'a so ka shelo mi kyam inni no wawuna man ka sa jama'a mun wa ka ji amma o tutun sabon manma unze zana zuwa bakwai da tamu yi kutuwa samfani an yi da fasara da harkinu a shi woman nan niya dalma da bayan mu na luzuma gam da yan mu yi wune har yi kunye jama na wu nito bursula jamana toro so gaje ke kuma na wuso da dama shi an yera mo ni yini ama man pambo funi na mako ku etu no kulle kama ya no yan kulle ni yan no kulle ko yan kulle ti yo man na gashi ne kana ne to amma kuri no no shar har ka gashi din ne tan gashi din ma kunyo ko en tino ma hali na ni ro ti ma mo to ko na chief na so ti ma ma jera mbo mo ni ko ku yan da kana to na jama mani wanda kira iya mai tano da yaran wara ku zama ban balma yi ko yu'anu kan ba su le ju kamane ni wa amami ngani bishama nama kamundo kurma fama ya no kuya na yiro ko ole na masa wannan sa e sham fi kan swara ka ce duk kwamfolo na ti ti kulma zan so mami ami ala pa mamu pa to kwa yulo nda dillare ka zongeli
Como la nirba yulmo da de gulma solution banga ina to dun ko ba kun ma ta ma ya ne yi zan so ne yi ga je biya mu ma ko mutun da din nan wai nan ti ya ba ni la ta to don na dan bana ko sai na bolle dan la ka ai wai abba wai to don na fire to au ne ya mu ngai pian mo kan varma ma wi ku yi bo gandame anye yonam ni zan yi to a shahadi ke zamana ne ko ban shi no je gulmo ma abin sha jealousy wancan na katiro manga ndamdo manga ngbandro de zabla ne rofa chancha suma ka ne shin de shiya ni shin de shiya ban ti ya na yi gashiya na kam ko to yi gashiya Carlando devono per la gestione del cinema tua mamma ne stava pai bambila bagagem o cane mi carga bagagem so mi dá do como também não para mami ne tonto já que dela suna sanya bazana nim zamba nzal shahid so ka tati ba sharkam dan para so iyar la kuna kulma kana kuna kulma kan yare satunuki so kulma to minista yin zulma karmaliya satunuki so kulma chuango domin tsani jiyoma na sore gashi ya tsaka jiyama yotun ta kulma karkaya to rusu kan lafiya min yare ne ya yi san nege na wani sai su tafi suna lafiya sai na zan yalanga ka tuci so kulma ka bin yadda ka ban mi yalman ne ta ce kulma na igba ya biyu ma mi sabaru ne so kam yina na ban man tun ta ci man hata amina ta ga sun ta ne pam ta ce kulma ta amanta ne wala bi ne Mana da su. Ma mi ku ko da ku mana. Da ba sa ku shedin tuji ka wuce. Ku shedin ce mai yamma kai cikin tu. Ku shedin ce ka wuce yana. Na zuro ku ya ka ta ce ka wuce yana. Amma mu ma gwato da ta furgina. Karmariya. Tice kanan barci. Gashiya. Ce kan sai mun mane shi. Ti zai sa ko ina tin yam ne shi ta ma. Kulma Ai shi ta sai ban ma. Mana ndesu. On kuya shamalanya mi kukona kulma mami kona nyala o kama ula Kenya ona pani kuru ona mbapa kama ndi ula ya la ngona yin shamara kunnan ta sayyam kan sai ma karo kuya kumiya da ya to ne da kunnu karai ya daji ya mai wani da kulma da to na da ji sai mun ko to yale ya ka ki mun go no me yin bar ai ne me sai ni da ba ma sai so ka sai ka ko sa me she mun ya ma ko ba ko da sai ya ka so ye ba ki na bala ma so sa ya ba ma ko ba ba ta so ka wannan ban ce ne kan ya ka ku da sa ma ne Boke da ki bara ka shan sor ka shan basora ka yar yaye ka shan yar mun ki yar yaye ma yata imti yaye ma in mal ba shawara da ba mana shon ka ro yanda yaye ka yaye son ya she yaye to ti ka so yi kala yaye ni da yan bi mun go so ka amma yin ba imti yaye ka yinir mun yanga ti ma ga shela ka shi gashe so kam na hira na ka so kam magashin yin magashiya shan magashin babjimti anan banza ba mulanya mulai taro kule mulai kwalati yani mulai kwalati be mulanya bi mami wannan kai ni ne dan mara sawa na je su
Mun taro kuli. Dan jira ko nan wana ka wumma. Kama ina kun tar matan ka ta manan ta yar ki za kon shan. Dan mun taro kuli. Hey Fania. Mun ka taran ne. Mani. Zamna magana magashi zamna Mami zamna. tika na bungu Sana tika ko aran falma bulin ya amma yana. amma nan din so so me nawo Tibe so na mi ta ce ka fa. so mam nawo so mam ba mi no san kan Ara ba yin so kan kule. ka ja ba fa Ya o kai ko nyin mari ko. Nyin mari nawo so man tse na shin tsu man halba abba amama abba dan zanne ko ku kwayira dan zanne jamba Jiwo ka tare. Ga shi nan yi tare. Ka tare Jiwo. yaya. ni won ya ade kallan granga. ta sallan ya Dan ni ma. Ka Gajiya! Gajiya biyar! Gajiya. Na to hanyar gyara shi. maraba Waya. Gajiya ya. mama na gida Auntie. Na oye to an kan san. wai na ja zan kora Dan san kuna. Gimna gajiya gimna. Ka ko su kan kana. Gimna. Dan san kuna. Ni ma Jama'a biya. ya. Dan ti mun kwa. Ku su kan kana. Na on di ma su ndi fuda. Anya gajiya ya. Mino. Ti kem sama. Mino ti kem sama. Duk kun yi shi. Domin gajiya yi ka shelin yale. Ka shelin yale. na Muna so. wannan na shale Ah, wani nu shari. Diyan bokar sa diyan ma. Diyan bokar sa diyan ma zuwa ka kwa cincin ma. Zuwa ka kwa cincin ma. Har ka tinye la ba, mun yi ne da kulo kam wai diyan na da diyan ma. Yin wuni. Yin wuni. zama na Ibe bu ya na wu so ya girma kan tiye. Zuwa na caka ma ma ban. Ta ka diyan na ka kan buga shi ba. Na caka. a gajiya ma Mun waya na cako ban na musu ne. zama na Caka ban na musu ne. Zamana. Akwai ban. Na. zama na Dan fufu karabin nan kan ta gulma kan zuwa ke jumba ma sai zama na wulan shera wulan asami da ma ya Ai, ya hane. ka wula Mallu su mo sele yin kurguma ju kan kun kana ta tara ta. din san ka ko jela ka na ma ya ha din san ka ma kala la ka biyo ni da bitama kallalan yel zama na kallalan yel dan tortoran yin wasa man ma le jara be din sane Wa su ta tiye ba tortoran ma yin an ba wasa ti sana tin saka ma na zashan mu ma duzo kan sel toro ma da kulu nyene nyene yo gashi mama ne janyi Na. a chon yin mu ne mama ne gashi mama ari mu ru ari mu ai ma ce na kan gon gashi tare gashi nya zamana gashi ka sonya ai sonya ba be sonya Ai. anya te shara jamu ma te cakar zantar ga kilan ruilan ta san ban wani dan an bar na sonya zama na man ne zala tamfara samba Eh? Ane no do. man inda ne zalme Oi. Oi amama ka yilma hale inti yelni hatta bara ina zan ni wuri be ne yan biya zalme ne ce ka ba zalme tamfara na uwa pa yara atana na uwa pa ka sonya ka sonya ka sonya ma ka sonya ka ma ndira ba gashi wera miya wala da bani ndira ba tira gashi wera miya ko bun pa ni ban wa jama ma ba ya fara ja Abu tabu. man yira da zuha yule wa afo manuwa
Anya manu na yena ba sha. Anya mama. Arba yena da kanye. Yin so ha ne. Yin so ha. Asabar ta. Ai ma ka ban. Asabar ta shi ka wani kule yin yake ti ko ba sa. Fokul na. Nzam to ina ma. Na suro ka. Samba. To ni na ko ni. Ba san ba na. Anya zaman lafiya ka bai kan kabwa. Wai don wa ma kuma. Ai da na ma na kan na. Dan su biya. Kama muna don na ma. Na. Ari mi mu ma. Biya da shi ma dole. Ramun na fo. Gafara. Bisaya ngumiya. Ngumiya. Akuta atisu. Ngumiya. Mama. Ama zuwa. Ya zuwa. Na zuwa sa. Kace ga nan ba nun boso mu. Isma sun ka daga. Isma. Ba ma. Ya sun ka daga. Na. Ama gulma ko ba di. To ciya. Isam gogo. Na ci am fi bulti. Ma amlan bon le jam. Da kulan jam da na ci am fi. Ai tun fara ran yalla ba ne yo. Yang lam. Oh, nomala kun tam ti tam te shima jo. Ayang lam jo la. Yang maza. Te yang zela jo. Paya. Oi. Gula. Bikaram bandan ma. Uri akan ma. Ma. Nande. Nde swa. Ka ba man wala. Ka kunang mayada. Kan kun bal ciwo man zuru gashi. O mani ciye pam. Gashi ya. Kan suro ko pana. So kam yi moni ka ko pana. So kam ma go manga. Kuma yayi man cinyam ko pana. Gashi gafara. Naja, kunang da adi don gafara. Gashi Bespa. Jin gashi. Deixa eu Wanya kaya nuri sini. Masali kan yelo no shinma shinma an shuni ya polo ninya ya wa barce lele kan fara ma aku to bu amalala no to bu halala ko le dan gorko dona sable mana po ma anwe zabe ba ka anwe na saka kana bar shirka shakan yala kai kan yala abu sorna hune ka chang cina bena chang ka aku to ko sopene yin gaba zanyo yan gaba ya go soben nimbe ngora paso ai kai kan don gongara so kan ba ne bi paso amal karam ka ta so ne bara gulmo sen yala warna ni gela ya bantira yilla an tole sa tule ga da mai karam an ga ne ma adam dan manyati dan farsar amina kamiya ka lu la kamiya ya ka lu ra goma be wabre ma imi in yar sona
Silifa ma mun sai ma. Fom kan bolo yule ka won ka silifa. Hajiya silifa 1. Ni yele yetwale kayo undela nkwe. Ni shalla da banunda manumfu. Bambe yukulto yenne kama tishidembe. Yala anda kuma jira mara ka kuma dinin ya ba su sun da pamawo. Binyi na ba nan da fara mutum. Silifa ta gwamnati ya yarda shi kan katlan garta pageto bini ka bayyana jiya Silifa o yella committee for nim yitwa onda twasi mai twashi ma da cem kan kuma ni za twasi onda nan go har ta ban kutuwa ma ka ta za hamzo na wanzu amuru ma za la bisa ne ma ban da le da batun da zan wani ma da Suru Wandon Surulele na zo yin cheka Silifa ko rogon shi shama Silifa an da kursu tanzo ya ko amina Silifa lan po ina bi oke shi ne batin yare to ashare kan fungu mun ya bala amin shi liga won wonyan ko ani ozonan ma o mun ba ku jira na ka ba mu rosa pusuwa o me bin ko mu ya an so taka me kai an cika nya misko ba ta ko wani karai ku cira tsora in sutu kan dina timiye ne rishalin ne wa in shiyana da ba me ka zangan samle ban dingana ashe wani yuma kan ba me ka zangan da mle ban sima kan wanta kurma Gashi talgul bidiririn Gajiya Suma bon wo ma mara so ko tun da man sa kun yi ko tun fi yana ya je mal shiri gafare sa kariya bagashin ma bismiya ka kunna ay malashi dashi o bi yanya ne bune bismiya mai malashi yismiya gashi yan malashi o bi malashi sama tun yismiya Dasha, jamna butta masala kazawulu. Assalamu alaikum. Jamna. Mun kamna shinshiya. Zimiya fara. Sa haka ne. Yimi ya kam ingen da ma ito ba dun jona yin na ke lana. Chana. Ya bigam ya zimiya fara so kan bo no wulo shera. Yimi ganzan teknika. Ko jarma ja dasha ba sai tam dan jela jela. Tinire gela bena kama ne ba ma fiye Man kaya zuwa ma nan kwal mu dan je ma gela ka sai o na wasu nya yisi ya gina ka to ma ka ja yi yen na na no shi ya da so ne a shi ga family na Ndale ina ka bina jama kusa ne ma kan kable ya dalanka Oh, na wani ya buga miya kun tura. Ya ben gogwa ba wayi wa ta ka mun sa. Oi. Basha. Yina. Ito ku ba da jama'a ba yi mai shi na ke laptop. Yi mi duro. Ina yi labna. Ina zan sanya jama'a
Kata yodun dole ma samai shi yen na. Wai mai sira sahalan kan. Gashe kamna ni rai kun ba. Sesalan ban. Bana. Ai. Magaje yi mutu don yin malas yimna. Ai, yimna ka ni samai shi ata fon son da so ka ni fo kala. Baba. Yimna da don fo na ma wi. Ndo so kan kuse. Magaje. Yimna be shi tuma ku ina yin da. Wa mama. Wani ya yi da wahayi ka tana gwara. Jimfa ko gwara ba tata. Isma. Wa mama. Gashe kanna. Ayyana. Yimna ba. Yimna atin. Yimna sai nan ka ubin mga manye da aka so to zan la mlo ni ko zan ko ya mang la nyer ya ro ke na go ko to ya de so njun tan mal so ya ko kana ya ja jamna kai to ko to no Gashe kamna. Kai! Tice! Kuma da sela. Kwai! Tumi sai ka zama da hadan ne. Yimna. Kwai! Wai ya ta fa mun ya ta kuru. Kwai! Ya ni me fama. Chere ki socia. Bai sha to ne. Siapa tekan? Awunya. Kamu. Bicara jemala. Nyama. Sobre yung wama. Gajiya, gaji talgul bidiririn. Gajiya, fashe anan lanin mwafa. Raja. Nan ba su. Itar.
mana bankaba kajin yin to kinin mutu to ta chama soldan Anyi kan ku yalle ni to mina Jibata Dasha yi. Dasha yi. Gajia, gaji talgul bederirin. Gajia, fâché anang la ni mwafa. Gajia, gaji talgul bederirin. Anola. Ishishetin shinwa ma da walla bagatti. Allah bagatti. Domin ya sheldin pakana ta pato mona. Ma jarpa. Ni jesi, ni jesi de papje jahab mona. Kaso zukat jinma ya rab dibata. Dibata zukat jinma. Gaji ni jesi languna. Mambang wonye no Dibata Minu poliama Poliam na natata Bagar Jalle Tiyan non dibata shop Dome dibata Dibata chatte ni ma gaji Tiyan non shop Dibata ni Dem kampa Gaji ya Anya bai sha'o Dibata Shiro sha'o Dibata minta la Dabso dibala kan yan zangu Dibata Shia dibata tama Gambang ni yun Daja Sohron ma Mami nanyan pa Daja sohron Izane yarma chele dibata tama Uchele dibata tama kan tuotia Kaso mo shia saro. Asia. Minchiro. Shedi bataka wabla. Mimi mamuna na mimi bataba, muna jana mimi. Cheyo tama. Fanyo ma wabla. Kampo kapo sahinja. Cheyo tama. Mani cheese pa. Abaya. Karaman sa'ad luma. Mishi kishi. Dukkanan ku ahad. Man jibil fuma. Talifa ne ku ci. Kinin yin kuran na ku ne. Kinin yin kuran na. Ki ku shini man jibil washiya. Abaya. Wa annaya. Wa aborti. Wa aborti. وعبرت يجي ما زعل تهنا هاي أنا نشيز بقاجي يا رما اسمعني من لين يا قاجي ما برتيا يوم وشيا هاي سيم سونيو ليني هارنيو نيو كويا وما أبا كويشاو كمان ويشيا يا ما أنا من Nyama mbwaro ne yara anya don kunya ta shama nan pan mama inji te ka tabanya chande isna to maji kan wa'ata kan nun wa'ata na su ko wa'ayi ayaya kabwana
ne yin ban yin nan mashin to yin gashiya ne tibata mai mi ya shiri don tsubta ba to mangni ko puwan ne to mani ni to cheno shirka ma ba to arkanya arlo kan ya no so kan dan mashire shirka ma nyan ba je don shirka ke to makan se mo ka so mo ba ma ai mo me karba tiba da me karam bari wo to kan ga yela chirbi ka cho hallo ko ti janne ma kan ko balan bala kan ko balan yale ka shi ya chirbi ba ta na ci ko bandin ya na no ta ma mun ku chirbi ba kan ko balan niya wabara shi ta am tango so in tango monyanga gaji talgul bidiririn gajiya fashe anan lani mwafa gaji talgul bidirin nimpiela Gashi tarba. Milo, kafula ko nang naman. Mamilo malapit siya. Nyama. Mun yara fifa. Mun fugo ko sima. Won tuwe ma won bemi o mangyala. Amati war kutun to ni ti ko nyella alle. Won ngunani. Nanso. Toma. Si mo mai chom ka no bisha sam domin yin no yo to ni kun no si no to ko cha to si mo ko ni la te brose na lochi ami gaji talgul bidiririn gajiya fashe anan lani anya bayyana ta kawo mun san goma dan ba goma ndara ya mambas sati wala gajiya talma karku mala kama manyala samba lambe basha na to kun do ko ku ya shama wai kimma ada flow kan yi bana kunyo ngoboka to ko busu ngoboka ko busu ka doye mama anye le to ashere mama osumu azaya waya pamme kam ka tsen nun ko yise wayise gashi ta ron to di ma dinya bele gashi ta ron to di dinya bele ai ko kulle ma ya ni za to anye to ko ko che gashi ta ron on est ici ziwo banga sachi wait jamana ai je ko ne sai ce mara sana nan ta roje na jamana shin Lalan na kuga. Shin ma hu.
Indeed. Jamana donc quand chamba je suis moi tabukan ya ko tabukan na kan babu to mo ga tabukan na wen kimma yi ta ba le ya shamba na kana mo ma ba kama na tatamni dama yi umuru wal sirma ba kan fuma da malladal to ma bi ma yi fani nan ba tamni toujours nous la zone toujours par le tabac il faut que j'y on besoin c'est quand ils ont là ama tili bois chem to bois ni dama ni sofa ils ont peur de moi Sachi na barkan na mone a shi tu kunu gbere na mu char fu bare safin zahlar na gafara safin zahlar disons ça on calme nyama je wo men gba ima se yi ku yelo gum ai Yere ko ba do be una wanda bu suyi wanda ne mu ko su iya mene ne nyanya ai kada le nya ina zo ta lo shewa wa una ti ta me su yi wanda se sai ci shanya to on sumo sha ku sumo halin to sunu mi sanna ba bula kan yi sala ba ta so kan bo ti la ni do se mun mun za saya o kage dana yin dumu mu ja man da yaran da yoyi wai ki wanda biye ne akuta no wa ni da ni gaje ni ma ga ni to wannan ban ma bubutu no kullu su ya la kan la ta ani bi ko kel dan ba'ala sai la guda lafi zuwa sace ne ku karan wannan a wanga fara ko yi sai ta Wa na ya ni die gore ko banju bu lo se no pore ni karga si wayo ko man zawre oy gaja ayim na ma boni maka ya shamma boni man boyela ay dun soma dun kalan san yi ay chip na den suwo ay afa ni katare Tumia mtima tukatale. Tuti ya ni chongo madana chati malai. I'm Nyama entuzojima solo gajia du solo kadia na katisha. Du solo la kusa ma wo. Papa la ki pa ke ma ku bi ha. Chama, tayo yes. Bomo solo. Anya la ni na. Bomo solo. Ano kuma pesa mtsoro. O shir kuzangweta. O mi jama ngule ke jama. De patale, ba ke ko tale. Ngwawo.
Kan yin paro zo, pa moke. Man dile bi nyakar jetara to amayi yelma selo yelma. Ole Gaje ne mo mo wa ko to ti cha. To goma mi goni. Chama ngoni sama jina. Gaje. Antu. Na, wonche. Na okra to che Wonche. Chelo ko mo so wonche. sa chima kana ga nyu je sha. Antu nyama ba mi obi. Oye nyira ba ngure to mo yina ka mo ni. Abe shi ba mo. Mune ne kuta so ni. Abba gaje to mo anu kuta so na. Bam. Mo ka bueno Okra to cha. Bueno anema. Ni gwe mo ka asan problem la ka gwe no ani. Tama, da ka biya no. Ni mama bana. Ai, dan nan yama ban yarin check up sai na ta. To ka tama. Ace, mu ma yin check up kan ma babban na gashi ya koyan ta ma. Kan nan yin. Oh, o gashi ta. Ako o fiam fenti do balene de na nyasa. Fula ka ya sha. Ni yana min yadda sane. Ni shi ka tamma ka jarmu wa ma da jalla. Ni tamma ma ma tale. Ni nyozim o de sha ban na gashi shirba ma. Ama jama Ko so ka mo sa ta kana. anye ai fa ni biya. O ji o man ku bal akuba. Eh ho be check up. Ka sa mo ma sa ta. Jama, ai to ko le ngo kana ko paro so ya. Gawani nyame ya. Oye le ni mo mi chama ngule ni chama. Amo ko le ni puli. Wai ba chama yi ne Puli se ngo ka bi no tera. Chama yi ne zama fitanga. Wai ban na gashi yan bara. Wannan yin mu Nko ka bula ya na bulu ka jan. Ya na bulu ka jan ka bo mu. Bon tete ya le ya ye shanguma. Wula nye ka ya na bulu ka. Bundwana. Duniyango soy per soy amo domina kunteng shele di chaji ka boara gajia abwa bami bayela To jamana. Ala Afrika nye ne banya. Zuma da washan. Ka gajiya ko ya lokacin no baran. Na mu mala ashitilla. To, kan bo fira bule ni. Wani kunya na mu konkursu su ne to amu. Yayi to don muna on zama kali shamma. Idan ya jauma ni ya kan yaro ni ya. De bush ya ka de ta la bale. Kali kana ka wata zama da dole de zanta. To da nan shiri cha ta bola ma bale. Din go gaji o kan. Na nga wande ya zanza ngulwa lapsi tujinaka munyamsi basakini ngamfu kumpu mbaya na gajeta bisa amukaza data samukaza yana pali yana pali mama tanda tanda kuma yayi nyama mbugola anya ye parcel mo ma injiri miniro so ka ye de manama tina ku bolo anye jose den ba go maya ka gaje talmo durun ba ga ila be shale anye tudun to mo maya jelese je te ta mo ma ni shirku de joka de mo ma mami nuku yisizana zorsham kan yisizana tu kam ni tuhe katinye nasara tenya so da tsana gajiya talmon ce ka duro baga ma gajiya ta una son kane ni to ce ka duro baga dima ma kan gamma kan nan ma duro oi Ndioma doye kapata sapara tai kwa mkwakila dan samala majika ndima dan jasama yelman ka yelma anya gulma be lasu so be lasu biane Yama, gulma be lasu anya gulma dan lapsi man na la salmu o blan bo salma
am ko to la ma Tony Suba man ti ye yelle na ibe bang nyim na nu la kan chana ka ba ma wai din na ben zan sun na ku to labs انت ما ينكلا يلا بلان كتوتي نبغى كاسمع زعو ام بكاس عندي ابين labs كان نعمل لون كونيني كاي نبغى كاسمع زعو كان جنن زلما دي تبعسي ما يا الله سلي Gajia, gaji telekul bederiren. Gajia, fâché anang la ni mwafa. Gajia, gaji telekul bedere ni nimpiela. Gajia, fâché anang la ni mwafa. Gajia, gaji telekul bederiren. Gajia, fâché anang la ni mwafa. Duniyango soy per soy amo domina kunteng shele di chaji ka boara gajia abwa bami bayela gaji tal guli nyama de bedere yirang ya ami de guli tiyune la chandi domine timi ka batora banye jansi gajia adimangona zulngo adimangona nam kulbungo azala gaji talngo nazang dumba nirba tiyuni la diyan nagishamya unka nyanza